danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. To gaskiya ni na fara sha'awar harkan fim tun ina primary, amma gaskiya babban fim din da ya fi ja min hankali da in shiga harkan fim shine fim din Sangaya. Shine fim din da ya fi ja min hankali kenan da shiga harkan fim. Ka san akwai abu guda ɗaya da za ka ga a rayuwa ya burge ka, kamar menene a cikin fim din da ya burge ka kawai ka ji kana son? Wato gaskiya babban abin da ke burge ni ina son creativity. Wanda aka ce creativity kamar kirkira. To lokacin ina primary ina imagining an ga wayya ake kirkiran ai abu kaza da abu kaza kuma su zama kaza. Danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.